wani bai da ido ina da idanuwa ga wani bai da kafa ina da kafafuwa wani na asibiti ne ko sai inda na so zuwa amma a hakan rai da buri ina san aure sannan ina so in gida in sai mota ne ba dau umma kai ta gida bare wannan ba kamar mazanciya ne ma alhamdulillah allah alhamdulillah allah alhamdulillah allah alhamdulillah alhamdulillah allah alhamdulillah allah alhamdulillah allah alhamdulillah